Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa, furucin magana yayin gabatarwa ko kuma yayin yin wasu abubuwa a wajen taro ko a kafafen yada labarai. Alhamdulillahi, a wannan lokacin ma muna tafi da ci gaba da bayaninmu da muka ce za mu yi na nuna guraben furuci da muka yi magana a karatunmu na baya ko kuma aikinmu na baya. Yadda muka ce da akwai guraben furuci yadda idan iska ta taso daga huhu tana wucewa ta ƙirji, sannan kuma za ta zo maƙwallato, sannan za ta buje inda za ta je ta fito, a ciccizguna mata, a takura mata, a kuntata mata a gurare daban-daban yadda sautuka daban-daban da ake magana suke furtuwa. Alhamdulillahi, waɗannan guraben furuci suna taka rawa ko kuma su ne takamaiman guraren da ake amfani da su yayin furta magana, kuma su ne dai guraren da ake amfani da su yayin wajen rera waƙa. Abin da za mu yi la'akari da shi a nan wajen shine yadda ake furta waƙa ba haka zan ce ake furta magana ba, saboda ita magana normal za ka iya sakin murya ka kai magana ka yadda kake so. Ita kuma waƙa ana da buƙatar ka saita muryar taka, ka saita maƙogwaronka, ka tsai da shi, sannan kuma ka ƙara mata armashi da salo ta yadda mai saurara zai ji daɗi kuma abin ya ƙayatar da shi, ya nishaɗantar da shi har ya ji abin da ake faɗa a waƙar. Idan na faɗaka ne, na faɗakarwa ne ya faɗaka, idan na nusantarwa ne ya nusanta, idan na nishaɗantarwa ne ya nishaɗantu, idan na wa'azantarwa ne ya wa'azantu. To, alhamdulillahi, yau dai zan cika mana alƙawarinmu da na ce zan nuna mana guraben furucin nan a zayyane, ma'ana a zane. Gashi nan mun zana shi, sannan kuma za mu nuna yadda yake a zane, insha Allah. Yawwa. Wannan idan mun kalla, na san zanen zai fito ko kuma ba zai fito sosai ba. Abu gashi nan ma, yawwa. Wannan shine skeleton na kan mutum zuwa cikin bakinsa, sannan zuwa cikin wuyansa, zuwa maƙogwaro ko kuma in ce maƙwallato, ta inda sauti yake fita. So wannan shine iya ainihin wajen. Nan wajen, nan hanya ce ta maƙogwaro, gashi inda ta taso. Ma'ana idan mun duba za ga na ɗan ja abin kaɗan, zo dai ina son ne a zoomin ne ko kuma na nuna mutane cewar wannan mu ɗauka a cewar wannan nan wajen huhu ne, wato kuttu na iska, inda iska take zama ko kuma take in an ja ta take zuwa, sannan idan za a yi magana za a matso iskar ta nan ta fito. Zo dai nisan wajen daga maƙogwaro zuwa inda huhu yake ya fi haka nisa, kawai idan dai takardar ce ba ta kai ba shine sai muka ɗauka haka. So wannan shine a matsayin kamar huhu, to mu ɗauka wannan shine huhu, an jawo iska ta shigo nan. To idan za ka yi magana dama za ka matso ta ne, iskar da za ta fito ta nan, gashi hanyar nan maƙogwaro ne ko kuma ce maƙwallato, ga guraren da iskar za ta fito. Nan harshe ne da yake da tsini harshe da doron harshe da bayan harshe, gashi nan wajen sound ne, internal sound din yake fita, nan tsinin harshe ne, nan kuma haƙwara ne, wayannan guda biyun, wannan haƙori ne na sama da na ƙasa, wannan kuma leɓe ne na sama da na ƙasa, wannan kuma shi hanci ne, nan kuma nan ne zozan hancin inda iska take fitowa ita ma yayin furta kalmomin da ake amfani da su da hanci ko kuma 'yan hanci wajen furta ma da na da kuma nga, sound kenan. To, abin da ya sa muke nuna wannan shine a gani ko kuma a san ta yadda furuci yake fita kuma yake kasancewa. Duk gaba ɗaya furucin Hausa babu wata kalma da ake furta ta da hanci ko kuma idan an furta ta iska za ta biyo ta nan ta fito ta dozan hanci ta fito ta hanci, banda kalmar na da kuma kalmar ma. Dama ita na ɗin takan kasance kamar guda biyu, kamar sawun gajeriya da kuma misali kamar in na ce randa, na
harshe na tsinin harshe na wannan ya taɓa gandata nan wajen kenan inda harshe inda haƙori yake ita ce hanka kenan inda da shi inda haƙori yake. To amma ita kuma kamar an ce can ita ba wai kun ga kenan shi doron harshe ne yake taɓa mai zai kokari zai iya ɗan tasowa ya kusan taɓa ganda can ko kuma nan, amma aka ce randa ko hanya to kaga wannan na ɗin ita wannan na daban take fita. To wayannan sound ɗin ko kuma sauti guda uku su ne kaɗai suke fita ta nan yayin fitar iska take fita ta hanci. To sannan